صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم يا مسلمين. يا باب إيماني يا باب النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا باب إيماني لجمع قولي وأنا الله يستمع من الملائكة رسله ومن الناس. Ubangiji a ganin damansa shi ke zaɓen manzanni a cikin ‘yan adam yana zaɓen manzanni a cikin mala'iku. Bambancin mala'iku da annabawa, mala'iku jikinsu ɗaya ne, annuri ne, ruhi ne kadai babu jiki irin namu. Amma annabawa su ma jiki ne kamar na mala'iku sai aka dabaibaye jikin da jiki irin namu. A zahirinsu kamar mutane ne, a baɗininsu kuma kamar mala'iku ne. Allah ya zaɓe su ya bibita su a ganin damansa, wanda ake kiransa annabi mutum ne ba, mutum ne namiji. Allah ya zaɓe shi, annabci da manzanci ba a samun su ta wajen koyewar ibada, ko yawan wani abu a Allah kawai ya ganin dama ya zaɓi mutane mai da su annabawa ko kuma ya zaɓe su mai da su waliyai. Irin maganganun da suke yawo kwana na auzu billahi da irin waɗannan maganganu. Janibin annabi da kansa da janibin sahabbai a shiga ciki a shiga yin waɗansu abubuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai waɗansu suna cewa wai annabi ya yi baƙi sai ya haɗa kowane baƙo da wanda zai saukar da shi a gida, sai waɗansu ka saura guda 5 ba a samu wanda za a haɗa su ba. Wai sai annabi ya ce mu je da ku gida, ya je da sun gida, wanda ya je duniya sai da ya ce wa ummu mu'minin Aisha, ki ciyar da mu, ki shayar da mu, ta kawo abinci ta kawo abin sha, wai tana yawo a cikin ƙatti. La ilaha illallah. Su sahabbai fa suna ganin Aisha uwarsu ce, uwar mutum don tana kaiwa tana kawowa tana kawo masa abinci tana kawo masa abin sha. Wani ne ya ce mace tana yawo cikin ƙatti, sahabban ne ƙatti. Yadda Allah ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka ya zaɓi sahabbai ya haɗa shi da su don su taimake shi idan da aikan Allah. Sahabbai gaba ɗaya suna ganin annabi ubansu ne, suna ganin matansa iyayensu ne. Annabi wa wai bil mu'minin min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Aisha nan ko Abubakar faɗar da ne, tun da yake mumini ne, ba mumini take ba. Ai umuru ne ce Aisha, ai ko Abubakar ai ɗanta ne balle sauran sahabbai. Don tana kaiwa tana kawowa cikin ƴaƴanta, tana kawo musu abinci da abin sha. Wani abin duwa ne, wani abin mamaki ne mace da ƴaƴanta. Dukkan sahabbai suna ganin annabi fa uwansu ne, dukkan su gaba daya. Ba ma sahabbai, Shehu Ibrahim yana cewa لذلك يا بالأنبياء وكلهم يراك أبا للكل أوفى وأرحما. annaba gabaki ɗaya suna tarewa ne inuwanka ya Rasulullah. Dukkan suna ganin ka baban su ne mai cika alkawari mai tausaya musu. Annabawa fa idan annaba su ne wa annabi kallon baban su ne, in ji Shehu Ibrahim Masani. Sahabbai kuma matan annabi ana kiransu ummahatul mu'minina. Ai kowa daga cikin su ai danta ne a cikin sahabbai. Yana suka a'udhu billahi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
haisu inna Allah hashtari min anfusihim amwalahum yana da aljanna Allah ya riga ya sayi dukkan rayukan mu'minai da dukiyoyinsu da komai nasu Allah ya saya ya biya da me ya biya su da aljanna aljanna ba ta iya shiga duniya ba zai kawo musu yanzu ba wai abu ba shi ya kai ba a'a ba wurin sawa ne aljanna ta iya zuwa duniya ne daki ɗaya na aljanna ba ya shiga duniya ta yi kada ya biya su da aljanna ba wurin zuwa ne sai an je lahira a same ta ba za ta zo ta same ka yanzu a ran duniya ba komi nasu na annabi an taɓa yin bako ana kiran sa to yana da munin fiska idan ya zo zai zauna gaban annabi sai ya tattare wai kar annabi ya ga mummunan mutum kada sai wata ya samu sa wuf sai ya zo ya fadi gaban annabi sai ya rasulullahi yanzu munin na ko zai bani shiga aljanna ce menene ya yau wata na kaza kenan na zo wurin ka ba a bari na zo gaban ka saboda muni annabi ce za ka shiga ba ka kai musulmi ne ba sai tun daga garin mu ne musulmi ne su bari ba nuna maka jama'a yanzu a garin nan Madina wace budurwa ce cikakkiya ta fi kowace budurwa kyau aka yi tunani aka ce sai dai wancan yarwa ne a yanzu dai ka ba ka manta to ka je ka tambayi gidansu ka je ka ce musu na baka ita sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga sai komai nasu ba Allah ya sai kayanka ya biya da aljanna akwai inda za ta shigo ne aljannar a duniya kayan ya zama nawa kenan na Allah in Allah ya sai kaya wani ne wakilinsa wanda zai karba da ya je sallama nan ne gidansu an ce sai uban ya leko sai ya ga mutumin ne da ake tattarewa kar annabi ya gani kai me ya kawo ku gidana sai ce annabi ne ya ce ya bani yarka wance mace karkai masa ƙarya karkai wa da ƙarya wallahi haka ya faɗa sai budurwar ta dai gwada ce wallahi ba maka yadda yanzu nan Allah zai ko ayoyi su ta zagi mu ba maka yadda wallahi yanzu nan Allah zai sauko ayoyi su ta zagi mu ka yadda ni dai na yadda shi kenan ya koma da ya koma ya ce wa annabi ai ya ce wa ƙarya nake yi shi ko ji tsoro sai ya biyu shi a guje ya faɗa wa annabi ai ya ce mini ƙarya nake yi ga mai mutum ya zo da ya zo ya faɗi ya gaisuwa sai annabi ce mai za ka gaya mini na yake mutum yana gidanka ka ce ƙarya yake yi wallahi ya rasulullah komai na munaka ne wallahi ya rasulullah komai na munaka ne sallallahu alaihi wasallam to shi kenan ka je wajen Usmanu ka ce ya baka kuɗi kaza ka je wajen Abdurrahman bin Affan ya baka kuɗi kaza ka je wajen wani ya baka kuɗi kaza maza ka haɗa kayan amarya ya je kasuwa da wannan kuɗaɗen sai aka kaɗa gangan tafiya yaƙi sai ce ha amaryan me yaƙi zan tafi sai kayan yaƙi sai aka je wurin yaƙi kayya ana ya sa rawani ya rufe fiskansa sai ido yake wuta yana kashe kafure yana annabi ce idan aka samu wani jarumi ne ai abubuwan nan naka ne ka zama sai yayi shahada annabi ce Allah sarki ana masa ruwa budurwa daya ga yan matan aljanna suna taransa ana masa ruwa budurwa daya duniya ga yan matan aljanna suna taransa to haka sahabbai suke su ƴaƴan annabi suna ganin su ƴaƴan annabi ne matan annabi iyayensu ne lokacin da Allah ya gaya wa munafukai wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir ma hum yu'minun wa minan nasi Allah ya ce musu a cikin mutane man yaqulu akwai mai cewa amanna billahi mun yi imani da Allah da ranar lahira ƙarya suke so ba mu ne bane yukhadi'una Allah wal ladina amanu ma yakhudun suna yaudaran Allah ne sun yi imani su yaudaran mu'minai ne sai sun yi imani ba su yaudaran kowa sai kansu yi gudu marar ciwo ne zuciyarsu ba za da mulla marata a wani zarfi ba ya yi lon aminu kamar amanan nasu idan an musu wa zai ce ku yi imani wa kyakkyawan imani kamar yadda mutane suka yi imani ƙalu a numinu kamar amanan su ha'u
Allah ya kira su da farko mutane ku yi imani yadda mutane suka yi imani mana ka'awan Abubakar da Umaru da Usmanu da Ali da sauran manyan sahabbai da sauran dukkan sahabbai wanda sun sallama wa annabi ciki da bai ku zama haka ko kuke neman mu zama kan wawaye komi naka na wani mutum ne sai yadda yi da kai sai yadda yi da kayanka ka zama wawa ka sallama kanka da kayanka duk a hannun mutum ɗaya sai yadda yi da kai kama amana su fa kada nuna Allah da aka tabo su Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da sauran sahabbai aka ce musu wawaye ai Allah bai shiru ba qalu anu'minu kama amana sufaha Allah ta ala innahu sufaha in ba ku san wawaye ba ku zo ku ga wannan mutane munafikai su ne wawaye ba su Abubakar da Umaru da Aliyu su ne wawaye ba ta ba manzo Allah ne ba wai wanda ya sai da kayansa bashi wa barawo da wanda ya sai da kayansa takarda shi tafi wannan ya ba kai ce in ka je banki za a ba kuɗi ba kowa ne ne kuɗi ya sai ka sayar masa da kayansa da wanda yake da cek na gaskiya ka ki ka sayar masa wannan mai kowa na ka sayar masa wane ne wawa cikin mutum biyun nan wanda bai sayar wa Allah fa ya sayar wa shaitan wanda bai sayar da kayansa wa Allah fa ya sayar wa shaitan Allah ji ala inna musu wa ala kila lahu har lokacin da wai za ki lau aminu kama amana nasu kalo numin kamar da tsaye wai za da kullum zamanu gado amana zai khalu ila shaɗin wai za khalu ila shaɗin sai Allah ya ce idan sun gabu da mutanen kirki su yabu ba mu wani ne su ba mun amma sun kadaice in sun kadai koma sun kadaice da shaidanunsu Allah ya kira mutanen nasu shaidanu ba su suna kira mutanen Allah wawaye ba Allah kuma sai kira su shaidanu ba zai kare da shayadinihim tunda sun zagi Abubakar da Umar da Usman sauran sahabbai sun yi musu wawaye to bari a kira su shaidanu an ga wace sun mun bukumin umin fulani ga sun banda ma sun zo shaidanu da su kurame ne ba sa jin maganan gaskiya makafi ne ba sa ganin gaskiya kuma baibayi ne ba sa iya faɗin la ilaha illallah kaga da an taɓo sahabbai Allah ba ya shiru sai da an zage su sai mutu zagi wanda zage shi zagin da ya wancan muni ya jama musulmi annabi ne za a mai da shi kamar mutum lokacin da aka ɗaura auren Khadija uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 25 a lokacin an aiko masa da wahayi ba aiko ba an haramta wani abu ana zaune kamar da dai to wai lokacin da babu shari'ar musulunci idan mutum ya sha giya ya yi laifi wa ya hana babu wai yana ce wai lokacin da aka daura wurin Khadija iyayenta sun sha giya sun yi tatil kike zama kaza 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 auren da aka daura cikin shin magagin giya auren annabi za a bata na magagin giya to giya mai cece wurin wanda ba Allah bai haramta ba kamar ruwa take lokacin da ba haramta ba sai da aka je an yi wa giya hawa wajen uku kamun haramta ta da farko an yabe ta ne min samaratin na fili wala na mutum ta shi zama sakaran wari zan hasanan aka komo daga ba su sai na baka suna ce wallahi giyan nan wallahi wata zai kun ji an hana ba ta dacewa da addinin mu wata za ku ji to wai dai ba a dai hana din ba Abubakar shi Abubakar ba shan giya su manya irin su dai waɗansu suna sha amma shi ma sha wata za a hana sai har dai ta kai ga suka tambaya manzon Allah muna tambayar labari da giya da caca kan yaya suke ne wasu an kan alkhawar masu usu ya fi ma son kabirun wa nafi'ul nas ai sha'anin giya da caca akwai azunubi babba a wurin mun shan giya
akwai zunubi babba a wurin mai caca don zage-zage da hargowa amma kuma suna da amfani mutum ya sha giya sai ya mance dukkan baƙin cikinsa ba zai damu da komai ba duk damuwansa ya mance da ta yi sha giya kaga ta yi masa amfani kuma sai ya ji a lokaci ne sarki ya fi kowa ya sha giya kaga amfanin giya kenan shi kuma caca za ka samu kuɗi a banza ba ka wahala ba suna da amfani amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima amma zunuban da za a samu in an sha giya ko in sha kama samu amfanin zunuban sun fi amfanin to sai sahabbai suka shi biyu wani suka ce tun da Allah da kansa ya ce tana da amfani bari mu sha ni wani suka ce dai ya ce ma zunubi ya fi amfanin yawa ba za mu sha ba ba za mu yi ba to ana nan sai nan aka sa limami ya musallan magariba a cikin manyan sahabbai shi wanda ya zo ya riga ya bugu sai ya karanta kuliya baya faɗin lada ɗin na cikin kuliya kuliya yawar kafirun abudu ma ta abudu wa antum abiduna ma abudu wa ana abidu ma abudu babu dada la tagrabu salata antum sukari kar wani ya ƙara yin sallah yana buge da giya kar wani ya ƙara yin sallah yana da buge da giya hatta talabu ma ta kuluna sai mutum ya watsake ya san abin da yake faɗa wani sai wanda suke sha din sai suka mai da ita daga sassafe zai a sha kamun azhar da an watsake bayan sallar isha a sha kamun gari ya waye lokacin sallar an watsake to ana nan har sai aka yi wani biki aka sha giya aka bugu aka yi ta zage-zage na dukan juya da mukamuki ana jina-jina yana sai aka je shari'an wannan abin da ya faru sai wanda ya bugu na ce halantum illa abidun li abid duk wanda nake gani a nan bawan ubana ne dukkan kuma bayan ubana ne a'a magana babbar magana annabi yana wuri ka faɗi wannan magana daga yau innamal khamru wal maisiru wal ansab wal rizqun min awliya fajtanibuhu qala qulu la yuridu an yuqa bainakum adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa as-salat fa antum muntahun daga intahaina na ce kun bari daga yau mun bari daga nan ne aka haramta giya gaba daya nan ko a Madina ne aka yi wannan a Madina ne aka yi wannan giya ba ta haramta ba gaba daya sai a Madina lokacin da a lokacin manzo Allah ya kai shekara wajen 50 da wani abu aurensa kuma shekararsa 25 yi aure to menene laifin mutane in sun sha giya lokacin da ba haramta ba laifi to shi mara kunya din sai yana danganawa a Khadija da sahabbai da iyayen Khadija wannan magana wasu sha sun yi tatula ka daura auren to yana so ya bata auren kenan fa matsiyaci ya mutane suke nema su mai da annabi kaman mutum wurin na ma na basharun mislukum amma yuha ilayya ni mutum ne kaman ku amma ana min wahayi ko wani bashar ne yake wa wahayi annabin za a mai da shi kaman mutum aka lissafa abubuwan da za a lissafa aka dangana masa inda har aka zo lokacin da ya ce ku bani wani abu rubuta muku wanda ba za ku bace ba har abada sai su zai na umar suka ce ya rasulallahi ai ƙur'ani yana hannunmu ya ishe mu ƙur'ani yana hannunmu ya ishe mu to a lokacin da annabi ya ce a bashi wani abu ya rubuta in an rubuta an bayar ba za a bace ba har abada Allah yana nan ko baya nan Allah ne ya hana ko Umaru
bayan ga masu ƙur'ani ba akwai sauran wani abin da ba bayar ba akwai wani aika ne wanda annabi bai isar ba kamun ya bar duniya ba wannan ma ana lissafa shi daga cikin abubuwa wai ba don umaru ba don umaru ba da sai yaya Allah ya yi magana akan maganar ya ce sahabbai sun yi laifi annabi ya ce a bashi abu ya rubuta sun hana sun yi laifi bai fada ba shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam rukuni ne daga cikin rukunan musulunci rukunan addini alkitabu was sunna wal ijma al aqwal wal af'al wat taqrirat abubuwan da annabi ya fara duk sun zama addini abubuwan da annabi ya aikata duk sun zama addini abubuwan da aka aikata a gabansa bai hana ba ya gani ya sani ya zama addini kuma abin da aka aikata ba a gidansa ba ma inda an ba shi labari ya san abin bai hana ba ya zama addini don annabi baya barin mutane su sabi Allah ya shiru to ai da aka ce a bari ya alkurani ya ishe su din ai da aka bari din yanzu an rubuta wani abu ne bayan ƙur'ani to annabi baya shiru in ana ba za a yi banna ya yi shiru ba shine aqwal af'al taqrirat abubuwan da ya faɗa abubuwan da ya aikata abubuwan da ya yi aka yi a gani bai hana ba ai bai magana ba ba ce umar don me kuke cewa kar a bani rubuta annabi yana rubutu ne ko yana rubutu ne ba rubutu dama wannan mutane imanin su baya kusa da su imanin su baya kusa suna so su tube wa annabi din ma isman da Allah ya bashi ne ba annabawa wanda suke na bayan sama balle shi bai kuma wata mace ta zo tana kwalisa kwalisa sahabi ce ta zo gaban annabi tana kwalisa yau ta ce ili ile ka haji to ya rasulullah ina da bukata gare ka to wai yar annabi ce fa tunda bai aure ta ba in ta zo ta samu babanta cikin jama'a da damuwar ta tace ina so in ganka ya rasulullah ya doya ma sha'awa yace sha'awa ma ya faɗa da sha'awa yace wai a matsayinta na yasta ta zo wajen babanta da complain kukan damuwa amma ta ga mutane da yawa ba za ta iya faɗa cikin mutane ba ta ce ina da bukata gare ka ba ta ce ina bukatan ka ba ina da bukata a gare ka annabi ya ce ya mu fulani ki zabi duk inda yake so ki zauna a cikin sikakul madina a cikin hanyoyin madina ki zaɓi duk inda yake zo ki zauna zan zo same ki ya ce ta je wani ɗaki ne a wani gida ko gidansa ko gidanta ko wani gida fi sika kil madinati a hanyoyin lungunan madina duk inda yake zauna zan zo same ki kowace magana ne za ta iya faɗa wa babanta a cikin jama'a to sai ya same ta ta gaya masa damuwansa ya warware mata ya dawo to ina laifin wannan ɗanta ne ba mace wai a zamanin annabi kowace in dai bai aure ta wato yarsa ce sai ran da ya aura ta zama matarsa duk duniya ƴaƴansa ne maza da mata annabi aure bil mu'min da man fusin wa azwaju ummahatu cewa tana yawo tsakanin katti har sahabban ne katti ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ba su da kunya ba su da imani kuma hujja da wani ya bayar ce abinda dan gumi ya faɗa wajen fifita ba don umaru ba da kaza wato kenan umaru shine mai nuna wa annabi abinda mai kyau wanda ba shi da kyau ba don shi ba da wani abu ya sami mu musulmi
sai mai amsa ya ce wannan maganan fita daga musulunci duk wanda ya dangana wa annabi ko rashin hankali ko wani mai kama da wannan ko rashin tunani fita ne daga musulunci to don mai bayi ma shi dan gumi yadda aka yi wa Abdul Jabbar ba a rufe masallacinsa a rufe wurin karatu sa hana shi karatu a'a ai Kano ba kaman Kaduna ba Kaduna ai bariki ne Kano ku birni ne wanda yake da matakai iri-iri ba zai yi wa rashin kunya a zauna lafiya a Kano ba soyayya annabi hawa uku ne akwai mutanensa masu sonsa akwai mutanensa masu sonsa da kyau akwai mutanensa ko masu begensa to masu begen nan fa su sai ba ta gani ba za ka faɗi mummunan magana wa annabi su ganka su barka lafiya ba to irin masu begen nan suna Kano wani zai zabura ce ko za a kashe sai na yi kaza da shi ko za a kashe ni zai tsalla akwai wanda na ina faɗa ce abin da na je faɗa din nan da ji shi garan mutu wai in ya same shi yana yin waɗannan maganganun a tsaye ya kake zamani ba tsalle zai shaƙe shi ba abin da ya sa Kaduna da Jos suka zama daban a arewacin Najeriya ba mulki a Kaduna ba mulki a Jos bariki ne kawai ba mulki a Kaduna ba mulki a Jos bariki ne shi yasa izara ta yi ƙarfi a waɗannan wuraren don ba mulki izara ba Kano ba kaman Kaduna ba Kano ba kaman Kaduna ba kaman Jos ba abinda za a yi a Kaduna a share zauna lafiya a Kano in an yi ba za a zauna lafiya ba yanzu nan waɗanda za su yi tsalle su shaƙi mutum ko za a shaƙe su ya za a mai da annabi kamar mutum matansa a mai da su kamar mutane sahabbansa a mai da su wai katti wai tana yawo cikin katti tana kaiwa tana kawo katti ko ‘ya'yanta ‘ya'yanta ne tun da muminai ne ‘ya'yanta ne annabiyu aule bil mumin min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum ko abubakar ne ai dan aisha ne balle sauran mutane tun da shi mumini ne ummahatul mu'minin ya suke mai da annabi sallallahu alaihi wasallam haka to wallahi a'udhu billahi da abin da ya faru duk wanda yake tubewa manzo Allah manzancinsa ismansa kiwon da Allah ya kiyaye shi wai kuma yace bakin ko za su kwana a nan ko to in sun kwana gidan ubansu gidan uwarsu mai sai mai sai mai gidan annabi gidan ubansu ne gidan aisha gidan uwarsu ne sai mai mutane sun kwana gidan uwarsu sun ga wani gidan ubansu auzu billahi subhanallah Allah ke mu sharri ma sharri Abdul Jabbar ina da mummunan maganganu game da waliyan Allah gashi ya zarce ya kai sahabbai gashi ya zarce ya kai annabi daga annabi kan sai Allah auzu billahi wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kawai mutane ba basharun la kal bashar man wa kal yaqudi bil hajar annabi ajmai da shi kawai mutum ba shi da isma kenan subhanallah subhanallah اللهم صل على سيدنا محمد هادي الى سبحان ربك wai an sha giya lokacin daurin auren Khadija sai me ba haramta ba sai me in an sha ruwa sai me in an sha ruwa sai me to a giya kamar ruwa ne a lokacin tunda ba haramta ba sauran fa shekara 20 sauran shekara 15 fa a saukar da wahayi a lokacin ya kiyaye mu ai mu sallah
خاتم الناس وبنات الجنة والهادي إلى صراطك المستقيم على آله سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله.